Wallahi tallahi duk abin da ya samu mata na da ɗana, wallahi sakacin Nuhu Bada ne da shugaban 'yan sanda, kuma tsakani na da ku in wani abu ya same su wallahi Allah ya isa. Al'umma don Allah bari ku ji abin da nake ji a wani waje shine yau 'yan sanda suke gaya mun. Ina tashi yau da safe kawai na samu kira, ina ɗaga waya sai ga wa'inda suka sace ta sun kira ni suka ce su ne suka sace ta amma bari su kai ma ogansu mu yi waya. Suna kai ma ogansu muka yi magana da shi, ya ce mun waye matan kaɗai a ciki. Na ce mata wanda za ta je Bauchi, ya ce mejo ne, na ce masa ya ce mun to ai matanka da za ta je Bauchi idan ka mana abin da muke so nan da awa ɗaya ma za ta isa. Na ce masa to yanzu me kuke so a yi? Suka dimandin kuɗi a wajena, na ce su yi haƙuri su bani wani lokaci. Ya ce mun kuma isa ni a ƙa'ida sai ta yi sati su kira ni. Amma yau ita kwana uku gashi sun kira ni, to tausayi na suke ji. Muna yin wannan maganan da shi, ina tashi ban tsaya ko ina ba, sai na tafi ofishin 'yan sanda da suke kula da wannan yankin da muke. Ina zuwa ofishin 'yan sanda, ina shiga ce musu na kawo report akan batan matana. Babu wanda ya saurare ni, kafin minti ɗaya kawai sai ga wani ya fito daga ofishin DPO ya samu wata mata akan kanta, ya ce mata ta rubuta warrant, ta rubuta detention order isa hannu. Malam dawo bayan kanta, ina shigowa naga ta rubuta sunana a jikin detention order wai isa hannu. Na ce wallahi baran sa ba kuma tsaya kun saurare ni ba, kuna gaya min detention order da laifin me? Na ce musu 'yan bindiga fa yanzu suka kira ni, ina so ku ji muryansu, ku ji abin da suka faɗa, ku ji halin da iyalina suke ciki. Mutanen nan ina cire takalmi na suka cire min hula, suka cire min takalmi, suka kawo hannu za su fisge wayana. Na ce ƙarya ne wallahi, babu wanda ya isa ya karba mun waya. Na fara zagin su a ciki ina ihu, sai DPO ya ji sai ya fito, sai ya zo ya ce mun malam ka san da wa kake magana? Na ce masa kai ba mala'ika bane. 'Yan bindiga yanzu suka kira ni, kuma in abu ya sami matana ka sani kai ne, domin yanzu suka kira ni. Sai wani ya ce abin da oga ya ce shi da a yi, wani ya kama hannuna ya fisge wayana a ciki. A daidai lokacin da na yi rubutun sun riƙe ni kuma sun ƙi saurara na, suka ajiye ni a bayan kanta. Ba a fi minti 5 ba sai ga wani ɗan sanda ya zo ya kira ni, ya shiga da ni wani ofis ya zaunar da ni. Sai gashi an kawo min hulana, an kawo min takalmina, sun kawo min waya na ba caji, sun kawo min power bank, sun ce min don Allah na yi haƙuri, kuskure suka yi amma yanzu za su fara aikin su gadan-gadan. Muna cikin haka da suna musu bayanin ga kiran da aka mun, muna cikin magana a ofishin DPO sai ga wanda suka sace mata na sun sake kiran waya. Suna kiran waya na sa hands free da na sa hands free. DPO yana ji, muka gama magana da su. Bayan an kashe waya suka sace kiran waya, muka yi magana da su. A take DPO ya sa aka bada analysis din number, aka yi tracing din, kuma aka ga yanda wa'innan mutanen suke. Gashin nan an gani a gaba na aka yi, sannan aka tura ma DPO a waya. DPO ya ce a yi na matana ma a gani ko waje ɗaya ne. Aka yi na matana, number ta nuna is not active. Me abin da za a yi? Babu abin da suka sake yi daga wannan lokacin. Ni na fita ina zaune ina ganin wani mataki da su dauka, tun da yanzu an ga yanda wajen da mutanen nan suke. Gashi an gani ogan yana ce a yi amfani da soft target. Wani yaron sa ya ce oga in aka yi amfani da soft target da ka samu da layin wasu suke yin amfani, don haka da mu je mu kama wanda ba su bane. Amma tun da yanzu aka yi wayan nan a gaban ka ga location, kawai a jirar musu a je wajen. Ina zaune kawai daga DPO ya tashi ya fita, mutane sun tashi sun watse. An ji ba 'yan bindiga sun sake kirana, na rasa me dan ce musu a ciki. Ka yi magana a ce abu yana gaban jami'an tsaro, kai ne baka bari doka ta yi amfani ba. Kamar yadda ake gaya mana cewa duk abin da ya same ka, ka je ofishin Nuhu Bada na kusa da kai, ofishin 'yan sanda. To na je, haka mutanen nan suka yi ta kira, na rasa me zan ce musu. Sai da DPO nan ya dawo, muka yi magana da shi. Abin da DPO nan ya gaya mun shine yana bani shawari ije mu yi magana da mutanen nan, i ba su kuɗin da suka nema su sako min matana. In sun sako ta, in ya so sun lura wannan kidnapping din conspiracy ne, in ya so daga baya sai su yi bincike akan wannan conspiracy. Amma yanzu ije mu yi magana da su. Na ce kawai ina so ya faɗa min tun da an yi tracing, an ga yanda suke, me last decision
abin da 'yan sanda suka iya yi, ya ce mun ya sake gaya mun shawari yake ban ije mu yi magana da su. Na gaya masa fa fitan kafa gashi suna kira na kana gani, ya ce mun ba damuwa na yi magana da su kawai a tura musu da kuɗin, in an tura musu da kuɗin su daga baya da su yi bincike. Al'umma an yi tracing, an ga yadda mutanen nan suke, amma ba a je ba, abin da ya faru kenan. Kuma a ce in abu ya same mu wai mu sanar da ofishin Nuhu Ribado, to gashi na sanar da ofishin Nuhu Ribado, ba ma kawai na sanar ba ne, a'a an bincika an ga yadda suke, amma an kasa tseratar mu da iyalai na. Wannan zalunci ne wallahi.